Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sharhi da muke gudanarwa na fina-finai. Shirin sharhin namu na yau za mu dubi shirin fim ɗin wato wata shida ne, wanda kallo ya koma sama a yayin da Ɗahiru ya fara Turanci. Shin Turancin shi za su tsaya dubawa ko ko takardun shi za su tsaya dubawa? Shin a wane hali za ta kasance, ganin cewa ta yi ƙoƙarin saving ɗin shi amma sai ga shi kawai har ta fara yanke ƙauna, sai ga Ɗahiru kawai ya fara Turanci kamar baturen Ingila. Shin ya abin zai kasance? Za ta tsaya ta ina za ta fara binciken Ɗahiru ta gane wane ne shi, ko kuma su ma ta ina za su fara binciken Ɗahiru su gane wane ne shi? Shin wani irin tallafi Ɗahiru zai ba ta? Shin za ta kori Ɗahiru ne, ko ko a'a za ta ci gaba da zama da Ɗahiru? Ku biyo mu a cikin shirin wata shida don ganin yadda za ta kasance a ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 8 na dare.